ina fata an fahimta, ba za su ja kaya ba, ba za su kwashi mabiya ba. To saboda haka shi yasa sai su so a ta tsatsagawa, saboda koyaya dai a tsaga su sami rabonsu. To idan su imaninsu da tsoron Allahnsu bai kai ya shiryar da su cikin su bar al'umman manzan Allah su zauna lafiya ba, to kai a matsayinka na al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata imaninka da hankalinka ya hana ka biye musu. Ya kamata ya hana ka biye musu. Duk wanda zai zama dalilin inshiqaq, dalilin saɓani, dalilin rabuwa na al'umman manzan Allah. Ka duba masallaci fa, masallaci, amma manzan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da nassi daga alƙur'ani ana karantawa cewa wanda duk suka yi masallaci bayan akwai masallaci na al'umma sun yi ne don su raba kan al'umma. Karka je ka ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wallazina takhazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal, zuwa ƙarshen ayoyi. Don mene duka wannan? Domin hana shiqaq tsakanin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka yan uwa, don Allah ku girmama haduwa. Duk abin da zai zama dalilin saɓani tsakanin al'umma mu guje shi, mu rike abubuwan da za su haɗa mu. Wannan kuma baya nufin cewa baka da huwiyyarka, kamar yadda Sheikh Munir ya faɗa. Akwai abubuwan da ma na malamai ne. Yanzu zamanin social media, abubuwan da bai ma dace a ce ana tattauna su in ba a makaranta a gaban malami ya yi mun almajiri bayani a wuce a babin karatu ba, sai ga su ne kuma abubuwan da ake surutu a cikinsu a social media, wanda bai dace ba. Da haka don Allah ‘yan uwa, ku mai da hankali a cikin abubuwan da suka haɗa ku, ku mai da hankali a cikin abubuwan da za su amfane ku. Kuma sannan mafi yawan mutane suna amfani da wannan daman, sai su yi ƙoƙari su mai da abubuwa, wata akwai abubuwa da ake cewa ƙananan abubuwa na saɓani, wanda ƙananan abu ne. Mun sani da yawanmu da wayonmu da saninmu, ko kwanan nan ƙasa da shekara 20 an yi rigiman dunkula hannu in za a miƙe daga sujada ko buɗe hannu a taso daga sujada da shi. Ya zama dalilin rigima, ya zama dalilin saɓani. A'a, ya ake zaman sallah, ya ake kaza. Wasu suna nan Allah ma suna ƙoƙarin shakkaka ma mutane ba su yarda da shi ba. Wasu na nan sallan ma ba su yarda su yi ta ba. Kai kana nan kana jayayya akan wai dunkula hannu za a yi in za a taso ko shafa buɗe hannu za a yi. Kana gardama akan qabdu da sadr, kana gardama akan wasu abubuwa wanda shakliyat ne a cikin addini. Alhali ga waɗansu mutane suna nan sai su sati goshinsu bai taɓa ƙasa don Allah ba. Su ya kamata ka ƙarar da lokacinka wajen jawo su zuwa ga Allah subhanahu wataala, su samu su zo masallaci. Kuna nan kuna gardaman ganin wata, ga wasu suna nan da ranar Ramadana da ranar Sha'abana ba bambanci a wajensu. Su ya kamata mu mai da hankali a kansu, ba gardaman ba a ga wata an ga wata ba. Wanda ya azumi yau ba ya da azumi, wanda bai azumi yau ba sai ya rama 60 kaza, ba wannan ne ya kamata ku mai da hankali ba. Wanda suke ganin Ramadana kamar Sha'abana, su ya kamata mu mai da hankali mu ga ya za a jawo su. Kuma a gaskiyar magana ƴan uwa, a zamanin nan da muke ciki, imani ne yake cikin haɗari. Ban san ko an fahimce ni ba. Akwai wani malami, malamai suna ta jayayya akan mas'aloli na wata irin waɗannan matsaloli na ƙananan matsalolin saɓani dai. Sai aka same shi a ji ra'ayinsa akai, sai ce a'a ko kuna da lokaci ne, mu muna nan muna ƙoƙarin gadin imanin shi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, a same shi muna nan muna ƙoƙarin gadinsa. Misali, duk mutumin da ya je Turai ya rayu a cikinsu, ko yanzu a ƙasanmu yanzu haka matasa da yawa za su tabbatar da abin da nake faɗi, wanda suke hulɗan irin social media. Ana nan ana farautan imanin mutane, ya za a sha masu shakku ma kan samuwan Allah, ya za a yi a mai da su mulhidun, a raba su da yadda da samuwan Allah ma gaba ɗaya, ko haƙiƙatul haƙa'iq. Yanzu ba yakin da wasu kenan suna yi, ko kuna nan kuna gardaman ina Allah yake, kuna ta ba juna za wuta.
su kuma waɗancan suna can suna ƙoƙarin su sa muku kokonton ma samuwan Allah gaba ɗaya su sa ma ƴaƴanku da mabiyanku da almajiranku. Ko ba abin da ake yi ba kenan? Sura kayan uwa, muna da manyan tahaddiyat, muna da manyan ƙalubale. Mai hankali kuma in yana da babban ƙalubale to ba zai shagala da ƙananan matsaloli in yana da hankali. So muna da manyan ƙalubale ba sai mun lissafa su ba. Don haka don Allah mai insirafi zuwa ga manyan tahaddiyat da suke tunkaran al'ummanmu. Ya za mu yi mai inƙazin imani, ya za mu yi mai inƙazin insaniya. Yanzu al'insaniyatu ta tahawa za a yi accident, kana gani ka ɗauki kyamara kana ɗaukan hoto. Ana gobara kana kallo, ba kana neman bokiti da ruwa ko duwatsu ko ƙasa da za a kashe ba ne, kana ɗauko kyamara ne kana ɗaukan hoton gobara da ake yi. Ina insaniya, ina mutuntaka, ina humanity a wannan wajen. Ga alƙiyam al'insaniya su ma suna ta tahawi, ko al'adunmu, ɗabi'unmu, karamci, abubuwa da yawa da aka san mu da su. Taimake ni da ruwa. Shukran. Alƙiyam al'insaniya da dama da aka san mu da shi, ina suke yanzu? Suna ta lalacewa, muna ji muna gani. Al'adu suna ta shigo mana baƙi, muna ganin abin kaman wasa. In biki za a yi shi kenan, ba bambanci tsakanin bikin Aisha da bikin Justiyana. Da uwa da uba suna zaune, kila masu suke liki, wanda mu da wayanmu da hankalinmu a 'yan shekarunmu mun abin da muka sani shine ana biki amarya ma fuskanta ba wanda ya isa ya gan shi, sai a kwana ɗaya ma in ba a hankali ba wanda ya ga fuskanta. Amma yanzu a'a wai isa shine ai shiga na kafirci, shiga na tsiraici, shiga na iskanci, a zo ai rawa gaban uwa da uba, gaban sirkai da 'yan uwa da abokan shi. Ina kishi da addinin musulunci ya umarni da shi? Wai shine wayewa. Kai kuma shikenan duk abun aka ce wayewa ne baka so a ce baka waye ba. To ka ji baka wayan ba sai mene? In dai ka tsaya a wajen karantarwar addini, in dai rashin wayewa shine tsayawa a abin da Allah ya umarni da shi, manzon Allah ya umarni da shi, Allah wadaran wayewa. Ka zauna ba ƙauye, ka zauna ɗan ƙauye. Ai wannan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce zamani zai zo wanda yake rike da addini kamar wanda yake rike da garwashin wuta ne, ka ɗauka hannunka ne zai ta ƙonewa kana jin zafi? Ai wannan tuhuman na rashin wayewa shine abin da ake nufi. Za a yi ta tuhuman ku ana ku ba wayayyu bane, ku gidadawa ne, ku ba ku waye ba. To ai she ne ai ta tsangwaman ku. Dan Allah ku ɗauki wannan tsangwaman. Sannan kuma a nisanci tsatsauran ra'ayi a cikin addini. Idan muka ce tsatsauran ra'ayi shine duk mutumin da zai koya maka kin ɗan uwanka musulmi, duk mutumin da zai koya maka yaƙi da abokin zamanka wanda ba musulmi ba, to yana koyar da kai tsatsauran ra'ayi ne a cikin addini, ba karantarwar musulunci ba. Ka guji wannan mutumin ko me zai faɗa maka, domin dama galiban in musulmi ne zai ce maka, zai fitar maka da shi daga musulunci tukuna, sannan ya halatta maka jininsa, sai ya ce ka yaƙe shi. Wannan ba musulunci ba ne. Ko yaya ya jawo maka ayoyi, ko yaya jawo maka hadisai, wallahi bai fahimce su. Ka yi hankali da irin wannan mutumin. Addinin musulunci daga sunan shi ma, daga sunan shi al-Islam ya samo asali ne daga assalam.
shi yasa hadisi na al-Imam al-Bukhari yake cewa abubuwa uku su ne asalin imani. Na farkon su yaɗa zaman lafiya ga dukkan mutane, yaɗa zaman lafiya ga dukkan mutane, ka zauna lafiya da dukkan mutane, kai ba mutane ba dukkan abin da Allah ya halitta. In dai saboda zaman lafiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hutuba zai bar minbari ya sauko dan ya lallashi kututturan dabino, kututturan dabino ana mura'atul khatirinsa. An san mura'atul khatir ko? Ana menene mura'atul khatir? Ana damuwa da damuwansa, kututturan dabino, itace ana damuwa da damuwansa. To ina ga ɗan adam, ina ga ɗan adam, ya kake tunani? Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda yake gaya mana mutumin da yake cutar da makwabci ba zai shiga aljanna ba. Duk in ka ji makwabci anan ba ana maganar makwabci musulmi ko wanda ba musulmi bane, duk makwabci sawa'un musulmi ne ko wanda ba musulmi bane, cutar da shi yana hana mutum shiga aljanna, wanda ba musulmi ba makwabcinka. To ba ana maganar ma wanda ba musulmi ba dan uwa, har dabba an cutar da dabba, ya zama dalilin tafiyan wanda ya cutar da wannan dabban mutum. To wannan addinin ne zai gaya maka wai ka sanya bom a jikinka ka je ka fada ma mutane kai Allahu akbar ka kashe su gaba daya? Addinin da yake jin kan kututturan dabino, yake jin kan dabba, shi zai koya maka ka je ka dauko AK47 ka harbe mutane ba su ji ba, ba su gani ba? Wallahi ba karantarwar addinin musulunci bane. Addinin musulunci ba zai karantar da wannan ba. Addinin musulunci zai koyar da kai zaman lafiya da dukkan halittan Allah, shine ma'anan bazlus salami lil alam, bazlus salami lil alam. Sura kayan uwa mu san wannan, mu rike wannan ka'idar, mu zauna lafiya da kowa da kowa. Kuma shi wannan zaman lafiyan ba ciniki bane, ba kasuwanci bane. Balle ka ce wanda ya zauna da mu lafiya za mu zauna da shi lafiya, wanda bai zauna da mu lafiya, shi ramuwan cutarwa, ramuwan cutarwa. In muka lura da asali ne a addini, da musulmai ba za su jira izini ba, amma sai da suka yi shekara 10 ana cutar da su, amma saboda ba a yi musu izini su rama ba su rama ba. Saboda haka asali shine ka yi haƙuri ko an cutar da kai, idfa billati hiya ahsan. Da cutan ya cuta sai Allah ya ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Ma'ana yanzu an yadda in da ake kai maku yaƙi, ake zuwa a yaƙe ku, to an yadda ku kare kanku, ku rama, ku kare kanku. Amma shi ma faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi, ba ala ahlihi wa qaryatihi wa jama'atihi a'a wa qabilatihi a'a, fa'tadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Saboda yan uwa, wallahi ta'addanci baya da waje a cikin musulunci. Wannan iskancin da ake da sunan banditry, da sunan kabilanci, ana yada da'awar jahiliya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abidi ayatul jahiliyyati wa ana baina azhurikum. Ana neman a raya adawa ta kabilanci, ana neman a raya wani sakarci na wai Hausawa da Fulani da wasu shirme marasu asali, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da uha fa innaha muntina wawwara ce. Wannan kiran jahiliya din, kiran kabilanci, kabilar mu baya da waje bayan ni'iman musulunci, bayan alhairan da musulunci ya zo mana